Kuma rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da raka, sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta duniyar crypto sallah. A bidiyon mu na yau insha Allah zan nuna mana wata hanya wadda zamu dinga mining din wani coins mai suna Bitcoin Legend. Wannan coins ne mai daraja wanda ana dab da rufe wannan airdrop. Dan haka wanda bai fara wannan mining ba sai ya sauri ya fara. Wannan mining ya fi Pi, ya fi Renek, sannan kamar Satoshi yake. Dan haka sai mu kokari mu je mu fara. Ana mining din wannan application duk bayan awa 24 zaka dinga shiga kana clicking kana mining. So ba ko sisin ka zaka sa ba, kuma zaka dinga wannan abin ne ta cikin wayarka. Dan haka sai mu kokarta mu samu namu. Kada ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyin mai da mun daura. Mu fara aikin kamar dawowa. So yanzu sai mu fara aikin gadan-gadan. Abu na farko da zamu fara yi shine zan ajiye link na wannan application a description na wannan bidiyon. So sai ka je ka ɗauko shi, ko kuma kai clicking a kansa, ka nemi opera ka wadda kake amfani da ita, ka buɗe ta kamar haka. In ka buɗe ta sai kai fasting na shi wannan link kamar yadda kuke gani a gashi nan na yi fasting ɗinsa kuma yana ƙoƙarin buɗewa. So idan kai fasting zai buɗe ma fuska kamar haka. Wannan shine bayani na duka wannan airdrop kamar yadda kuke gani gashi nan a sama Bitcoin Legend. Sannan zaka iya bibiyar su, ka je ka duba ayyukansu gashi nan suna da hanyoyi da yawa wanda gashi nan zaka tabbatar da abin da suke yi da gaske ne. Sannan wannan airdrop kwana 10 ya rage da awa 20 da minti 42, wanda gashi kamar yadda kuke gani a nan sun yi airdrop na farko, yanzu akan na biyu muke kuma muna sa ran za su yi na uku. So yanzu wannan shine bayani na wannan airdrop. Dan haka wannan abin da gaske ne, a kokarta mu je mu shiga domin mu samu namu. Idan kai kasa kuma wannan duk bayanai ne gashi nan, ga contract address din su nan, ga supply total supply din su nan gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan duk bayanai ne na shi wannan application. So idan ka zo can ƙarshen wannan application gashi nan duk bayanai ne na shi wannan application. So idan ka zo ƙarshe kamar haka, ga gurare na wanda za ka iya downloading shi wannan application, ga Play Store, ga App Store, ga kuma APK. So sai ka selecting wanda za ka yi amfani da shi. Kamar ni yanzu zan yi selecting a Play Store. So idan kai selecting Play Store zai tura ka direct Play Store inda za ka je kai download din wannan application. Sannan kuma hanya ta biyu da za ka yi download din wannan application shine, idan baka buƙatar karanta duk wannan bayanai kai tsaye, za ka iya shiga cikin Play Store ɗinka ka rubuta Bitcoin Legend kamar yadda kuke gani gashi nan, zai kawo ka inda za ka yi download na shi wannan application. So kamar ni yanzu na riga na yi downloading, kawai open zan buɗe a cikin wannan application din na, sai mu dora daga inda muka tsaya. Sai mu clicking akan open. So gashi nan kamar yadda kuke gani application din yana kokarin budewa. Zai bude ma fuska kamar haka. Zai baka dama zaka iya register ta hanyoyi da dama. Idan kana da iPhone ko kuma wani talkout, ko za ka iya ta Gmail, ko kuma za ka iya amfani da email ɗinka. So ni yanzu zan yi selecting Gmail ɗina kamar yadda kuke gani gashi nan. Idan kai selecting Gmail zai baka dama, zan ce ka ɗora Gmail ɗinka. So sai ka rubuta Gmail ɗin da za ka yi amfani da shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani gashi nan na ɗora Gmail ɗina, sai ka taɓa next. So gashi nan na sa password ɗina kuma application Gmail ɗina yana kokarin hawa, ya turo mun sako wanda zan tabbatar da cewa ni ne nake amfani da shi. So kamar yadda kuke gani gashi nan application ɗinmu ya buɗe. Wannan ita ce fuska ta wannan application. Dan haka yanzu abu na gaba da zamu shine zamu nuna yadda ake mining na wannan abu. So sannan akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci. Wannan abu shine, da zarar ka buɗe wannan application zai buɗe ma fuska kamar haka. Zai ce ka sa recommended code ɗinka. So wannan code ɗin da kuke gani, wannan code ɗin shi za ku sa.
gashi nan a gefen wannan bidiyo, sannan zan aje shi a description na wannan bidiyo. Wannan code din shi zai kara ma karfin mining ɗinka. So dan haka sai kai kokari idan ya nuno ma haka sai ka saka shi. So idan ka saka shi sai ka taba confirm, da ka taba confirm shikenan. So idan bayan ka gama wannan alamu nan guri shine mining na wannan application kamar yadda kuke gani a yanzu haka gashi nan yana mining. So idan ya gama mining zaka dinga clicking na tsakiya kawai na wannan abu kamar yadda kuke gani gashi nan nayi clicking yana rolling, ba kasancewar yanzu yana mining shi isa ba zai nuna komai ba. So idan kai clicking duk bayan awa 24 za su dinga baka wannan Bitcoin legend guda 12. duk bayan awa 24 za su dinga baka guda 12. So sai ka lissafa kuma a darajar su ta yanzu kamar yadda kuke gani yanzu zan nuna mana yadda darajar su take. So kamar yadda kuke gani wannan shine daraja ta wannan application. Gashi nan duk guda daya kamar yadda gashi nan a nan gurin duk 1 Bitcoin legend $0.75. So haka ma kafin a launching ɗinsa ne wannan application. Wannan coins an yi launching ɗinsa zai iya zarce haka sosai. Sannan gashi nan ga abinda muka tara a nan gurin, ga kuma adadinsa dala 222. So ko iya wannan mutum ya samu zai rage sosai. Bare kuma mining ake yi ba a daina ba. Ranar da aka launching din abin nan zaka iya sai da kayanka, zaka iya aje shi saboda baka san gaba me zai zama. Don haka wannan application janu ne, sai a kokarta a je a fara wannan mining. Idan kuma kana ganin ba za ka yi ba, so kai shiya ga 'yan uwa domin wasu amfana, saboda wannan application an daɗe ana samun alheri a cikinsa. Don haka 'yan uwa da abokai a yi kokari, kowa ya kokari ya samu nasa. Idan wannan bidiyon ya burge ka sai ka mana like, sannan kada ka manta idan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyi mai dan mun dora, sannan ka yi share domin wasu masu amfana. Mun gode.